ran ce girman Allah ya duk uban da sake ce min abun da an ga ce min jiya wallahi babu uban da karaba da shi yau ni kan bu ran ce girman Allah ba dai ga Kin sai dai wai. Aje. What? You think say they wise? Kai ba ka ce Haaland an mai sai ko Chelsea ya kace ya kuma ko ina ni na ji an ce loan na ta loan ni ji an ce ya kai Haaland an dauke shi tare loan na za Man City yake Man City yake amma batun zuwa Dortmund ya kai haba wallahi wannan ƙarya ne ko ina za ana ban taba da ga magana wallahi ya zai ku ce Haliba waya Adiba ka tai ai kana da waya ka iya diba dan za ka gani indiya Haaland da lissaci za a yi mutum za a transfer a ce za ka ce mutane asali ne dan Dortmund dan Dortmund ya ne barbaka ne wallahi ya gare ba ku aiki sai labarin wallahi ga dan gaddama bala'i wani za su aiki sai labarin kullu ni wallahi in ƙara da za ku duk bala'in da za a yi ban taɓa yadda da gaba yanzu dai a ba yadda sai ai kai kana da waya ka dauko ka diba mana Allah ko ba mu da labarin kullu ga tuwa za da labarin kullu wallahi wani garin kwaki gaskiya garin kwaki ya yanzu har yanayin ga da ake ciki wallahi kwara abin garin kwaki ana halin ka ballan kai kwallo a halin ka samu da garin kwaki to ka sa ta yaya mutum nawa yace wallahi ka ga sabon mahukucin nan ga sabon mahukucin nan wallahi yanzu aji aka ce mai duk wanda ce mai aji wallahi in ya buga mai sanda sai ya mutu shi yanzu da mutum ya ce aji wallahi da ce mai aji kaga san da cewa wallahi in ya buga mai wallahi sai ka mutu wacce mahukucin sanda duk kace mai aji wallahi in shiga ba sai ka mutu kan wanda ya ce aji din wallahi kan wanda ya ce haka ya to ban cewa aji wallahi wallahi kina ce kace aji magana haka ligo wallahi ka kace aje They never show you say things say they wise. You think say they wise? You think say they wise? He shot you. Subhanallah.